Kana bin dan siyasa honorable honorable kai ba ka PDP kana APC dan wanka baya APC yina PDP da shugaban kana PDP da shugaban kana APC in sun fita America daki da suke berci su sha ruwa su ci abinci kai kana neman dan wanka ka kashe shi saboda PDP me ya kawo ka jama'a Nigeria kasa da ne al'umma da dan Allah mu tafa ma Nigeria Pama Plateau State Adunia Bakasa Dea Pima na Nigeria Kuma a Nigeria Nale se dea la idenza ai Baiki dega kasa moje Ache ina neza suzo naza cha Sao kema Plateau Sao da kasa nsengini Tumwe hakuli ya zona la pia Mba akava doko muzo mchi ubojuna Mkuma la ipushidumu Dala kutaba majosi Kutaba mamuta ninjosi Mwi hakuli ya zona la pia Adembo muzona la pia ba Zemu chucheko mune Duka indi anye lichichi Chago mkabu kabude ba Gida boka zona ba Kapi anyache gomne titahana Meaka waka Mwi hakuli de juna Yende ala na hakuli de mu Kaje chochi karuki ala iya pimana Kaje masala chikache ala iya pimana Sika gemu naso juna mu Nigeria bomu sambambanchi ala adaba Bomu sambambanchi adini ba Ama siyasa ni naso yereba mu